Kowa tsaya ga annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya bai taɓewa ko Allahira mu dai tsaya ga annabi Muhammadu. Da fara dai suna na Botoremi wakilin cika shaida daga nan birnin faɗa gaskiyarka. Sakon yayi daɗi bai daɗi ba dan Allah ya min aikin gafara ka san ni kullun dan aike ne shi kuma dan aike har kullun baya laifi. Malam Zirki dan Muhammad shugaban tsangayar Bankaura a Kano ya tono gidan rana tsakiyar kasuwa. Bisa kalmomin batanci da cin mutunci wanda a yanzu ba kowa a tare da shi daga masu bakin uwa sai sabbin tuba da 'yan rakiya asara da guda. Wanda abin mamaki don gwamnati ta ce zauna da malamai a yi mukabala a cikin tsiskali da nufin gano kuri da kumsa wanne ne ke zuwa a gaban aya. Ya fita yana tunzura mutane cewa kawai a shirya yi wa gwamnati turin je ka mutu. In dai da gaske kuke ku je ku yi rijistar zaɓewan ku ya isa ku sauya gwamnati kawai magana kenan. Su je su yi rijista. Ai wannan fagen siyasa ne. Mu zo mu buga mu gani. Ko da yake ba zai zama abin mamaki ba tunda kalmomin sa tun da dadewa babu na malinta. Duk wanda kabarsa ta dako mana na zamu danne shi mu yanka. Za ku ji matsayar gwamnati ta bakin kalmomin mai girma gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam wal Muslimina sai a dakace mu. Kowa tsaya ga annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya bai taɓewa ko Allahira mu dai tsaya ga annabi Muhammadu. Wato babu shakka gado girman ɗa, duk wanda kaga yana takama ya tinkawo abin ƙasa yana da uba. Dan halar shi ke gaida mahaifinsa ya tsayar da kansa kwara a kansa har idan an aibata shi ya fito aikutufo da gula saboda soyayya kenan. To duk irin wannan so da ƙauna an so ka ninka kan shugaban halitta amma kwatsam sai aka waye gari wani ɗan kamashin Malam Zirke shugaban tsangayar Bankaura a Kano ya fito kiru da muzu yana zare ido da muzure zuru-zuru irin na muzuru ya tara mutane yana shaci faɗi tare da fatawa ta sarrai da ɓatanci da cin mutunci ba kunya ba tsoro dan Allah mai sauraro barkaji. Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa. Bayan da tsarin hatta kwanciya kamar yadda buzu yake a garke haka ma'aiki. Wannan shine malam dan malam kaki halin malam. Hakika masu irin wannan akida babu dalilin da wani zai ce a saurara musu domin dai kullum burinsa ta da rigima a yi hargitsi na tsiya tare da kokarin hargitsa tsaro saboda kawai bukata irin ta kashin kansa aikin Yahudawan Irawa masu bakaken kaya makiya addinin Allah. Kuma ana ji ana gani da fari an zira Malam Zirke dan Muhammad ido amma da yake jihar Kano tana hannun Kadimul Islam wal Muslimina yace ba da shi ba samakon gaida miki ba zai bari kare ya kashe ragon layya ba wannan ta sa ya bada umarnin cewa malamai dan Allah a je a zauna da shi domin dai a yi masa gyaran hadda. Gwamna Ganduje ba da fada ya fada ba amma Zirke zarme tare da zuwa da sabuwar katobara cewa a je a saka salken yaki domin a kashe gwamnatin Ganduje a zabe na gaba. In dai da gaske kuke ku je ku yi rijistar zaɓewan ku ya isa ku sauya gwamnati kawai magana kenan. Malami da siyasa. Ko da yake ya ce kwamishinan ilimi ya ce cutarsa aka mai sauraro barkar ji tufka da warwara. Akwai hira da aka yi da kwamishinan ilimi. To duk mai son ya gane hakikar abin da gwamnatin Kano ta aikata na zalunci baƙiƙirin ina ba shawara ya je ya saurari wannan hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya a gidan rediyo. Za a ji ya faɗi ko suwaye a ƙarƙashin duk wani abu da ake mun kuma da bakinsa ya faɗa ya yi itirafi cewa su ma gwamnati sun san zalunta ta ake kuma bisa ka'ida ake mun abubuwan da ake. To amma mai girma gwamnan jihar Kano da ta Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam wal Muslimina ya ce ruwa ne ya kare wa dan kada kuma da man tabarma kunya kowa ya sani cewa ana nade ta da hauka ne kuma irin abin nan ne ba na yi wake ba na yi harawa. Babu shakka na ji lafazin Sheikh Abdul Jabbar akan mataki da gwamnati ta dauka kuma ina tabbatar muku cewa maganganunsa akwai yaudara da yawa a cikinsa. Alal misali da ya bada cewa wai kwamishinan ilimi ya hira a rediyo ya ce wai shi aka zalunta to ƙarya yake. To mutanen Kano ku yi hankali da Malam Zirke domin kwangila ce ya karɓa ta kawo rudani da haddasa rigima ina da hujja dubi yadda ba kunya ba tsoro ke kirarin kisa da zub da jini. Jiniyar kaɗin banza, jiniyar kaɗin wofi. Nawa aka yi wannan jiniyar muka buga da su ina suke yau sai jiniyar wani banza ce za ta ba mu tsoro inda wani banza da yake zaton duniyarsa za ta ba mu tsoro ya janye ba dan halabbai ki ci dan Ganduje turo a harbe ni ya sani ba ni harbe ba annabi Muhammadu ya harbe wallahi din radda wani hasadarsa ta ciwo shi ya taho gunnan muna faɗa a sani ba mu wannan alƙawarin ba wanda duk ya zo nan za mu danne shi mu yanka shi wanda duk ya tako cikin kafa za mu danne shi mu yanka shi duk wanda kafarsa ta dako mana na za mu danne shi mu yanka shi
Mai girma gwamna ba haɗin faɗa nake ba Allah tunda birkin malam zirƙi ya shanye a kai shi gidan gyaran hali kusa da su zazzaki ya ƙaro ilimi ya san duniya da yadda take domin barin irin wannan a doron ƙasa matsala ce kuma duk wanda zai ƙalubalance ka dan ka ce a ji a zauna babu shakka da mahaifinsa aka taɓa da ya fito ya balo ƙoƙo. Kowa tsaya ga annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya bai taɓewa ko Allah mu dai tsaya ga annabi.